Tun da unguwar nan kike ga wannan nan gidan ana dan sai da kunu aya Allah take dan karbo mu. Kunun aya zan siyo maka. Allah, mata unguwar ne kike ne? Ana unguwar ne. Allah ba matsala dan da iya sanin sunanki. Sunana Fadila. Malama Fadila. Barka da warhaka. Bari mu wani cika ki da surutu ba saboda naga kaman sauri kike yi. Gaskiya. Yawwa, Allah in ba matsala. Tun da unguwar ne kike ga wannan nan gidan ana dan sai da kunu aya Allah take dan karbo mu. Zan siyo maka? Kamar raina mun hankali wallahi. Ni ce zan shiga gidan nan jin siyo maka kunun aya don baka da hankali? Duk 'yan layin nan ba su sai ka shiga gidan siyo maka kunun aya ba, sai ni zaka zo ka kalle ni ka ce in shiga gidan nan siyo maka kunun aya? Don baka da mutunci, baka da kirki.